Matan arewa sun ya daure zani na shaida dole bar ku sani kyau su ba sanin ku bane kayan manya ba iri na yaran ku bane kaga wan ka ce wan kake so ka gan sabuwa kuma ka ce kana so ga kuma zazzafar waka nan za ta fara za ta fashe a 2025 kamar yadda kuke gani dai Rapkeedo ne da kuma yaro mai tashi SadiqSaleh sannan kuma aka leka Ghana aka ɗauko Nt4 wannan rappers ɗin da kuka sani Zazzafan wanda suke kashe beat gaba ɗaya wanda kwanaki aka ce sun yi gaba da Adam Zango to dai yanzu ba wannan ne kawo mu ba ana magana Zazzafan waƙoƙi ne na 2025 update wanda ake tunanin har award za su iya ci kuma za su ci guri kuma za a ji da su sosai. To ga wata dai sunanta Daura Zani ba mu san dai me za ku ce game da ita ba, za a sake waƙoƙi sosai amma dai wannan ta farko Daura Zani an yi baki akai sosai, a ce za ta ci guri, za ta ci award, za ta yi kaza, za ta samu streams, za ta samu viewers, ga ta nan dai Daura Zani ba mu san dai me za ku ci. To shi yasa ake cewa Diesel ne ya ɗauki nauyin wannan waka don combination din ya yi kyau sosai kamar yadda ake ta faɗa aka ce Diesel ne kashe musu kuɗi ya haɗa su. To dai ga abin nan dai mu dai muna jiran Daura Zani, ku biyo ni idan an sake full zan sake muku ita, za ku ci Daura Zani. Bidiyon ya yi kyau sosai gaskiya, ya sama abin da ake so. To Daura Zani tana nan a hanya kuma ku reti mana idan mun sake muku, kowa yana nan yana tafe za mu sake muku a YouTube channel. To ku ji waka lafiya, ku ci Daura Zani lafiya. ka ce wan kake so ka gan sabuwa kuma ka ce kana so ya tu extra. Matan arewa sun ya daure zani na shaida dole bar ku sani kyau su ba sanin ku bane kayan manya ba iri na yaran ku bane kaga wan ka ce wan kake so ka gan sabuwa kuma ka ce kana so ya tu extra.